Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga sirri na gyaran hudda da abokanin hudda. Insha Allah ta'ala dukkanin wanda kuke hudda da su, musamman a ce kana tare da jama'a sai kuma suka guje ka, abubuwa suka tsaya, harakoki suka tsaya, komi ya ja baya, baka jin daɗin rayuwanka, har ma ya zama inda kake fita kuna ɗan harakoki da su gurin ma baka son zuwa, ya fita rayuwanka. To sirrin ya latifu ne zan bayar fi sabilillahi, wanda ya ji ya ɗauka yi da yadda Allah aka yi, ana samun buɗi, ana samun fatahi, ana samun farin cikin rayuwa, harakoki za su koma daidai da yadda Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar amfani sosai sosai. Sirrin ya latifu ne. Amma ana ɗaukar sa adadi sati ɗaya. Kullum za ka karanta shi idan Allah ya hore. Abin da ake yin sa 12,000. Kullum za ka karanta shi adadi 12,000 kullum. Kullum za ka karanta shi 12,000, ko da dare, ko da rana, ko da yamma, duk lokacin da Allah ya baka iko za ka iya karanta shi. Duk lokacin da ka samu sarari za ka iya alwala ne kawai, sai ka tsaya ka samu guri mai kyau, ka ɗan sa turare a jikinka ko kuma ka kunna na tsinke, ya zama kana yin wuridin turaren yana tashi a jikinka. Da yadda Allah yanka yaka ana samun farin ciki sosai. Don sirrin musamman a ce mutane ne suka guje maka. To in dai mutane sun guje wa mutum, to insha Allah ta'ala akan gyara hudda da mutane, kuma akan zama lafiya da kowa, kuma insha Allah ta'ala Allah yana kawo sauki fiye da yadda mutum yake tunaninsa da yadda Allah. Allah shine mai buɗi akan komai, kuma Allah shine mai gyaran harakoki na ko'ina. Wannan sirrikan da muke badawa, muna bada su fi sabilillahi. Akwai abubuwa da za mu zo mu yi bayanin su nan gaba kaɗan, masu mahimmanci sosai sosai. Domin mun yi tanadin su, kuma mun shirya za mu bayar da al'umma fi sabilillahi. Gaskiya akwai abubuwa masu mahimmancin sosai, wanda yake kawai rabo ne zai sa mutum ya samu wa'annan. Wanda Allah ya yi rabo ya samu, ya jarraba, mun bashi fi sabilillahi, Allah kuma ya amshe mu gaba ɗaya, ya biya mana bukatunmu. Da dukkanin abin da kasa ciki na neman mafita a rayuwa, Allah ya kawo nasara ciki, Allah ya sa kuma a dace. Wannan duka mun fara kenan, amma wallahi kaya na nan gaba zuwa. Akwai sirrika masu matuƙar amfani, suna nan mun ware su mun aje, kuma insha Allah ta'ala za mu ci gaba da gabatar da su ɗaya bayan ɗaya. Wannan dukka wannan abubuwan da muke bayarwa, insha Allah ta'ala muna yi ne fi sabilillahi. Wanda kuma ya ji daɗi ya yi wa manzo salati, wannan mun bada ne fi sabilillahi. Kuma abubuwan da muke badawa abubuwa ne wayanda yake wato muke yawan amfani da su, muka tantance, muka san cewa lallai duk wanda ya yi, to insha Allah ta'ala zai gamo da biyan bukatarsa da yadda Allah. Allah ya samu dace. Amin.